Alhaji Mustapha fitacce ne, Haji Mustapha fitacce ne, na Biraska namu gwarzo ne, na Biraska namu gwarzo ne. shi zaɓinsa kun ga daidai ne, Zaɓinsa kun ga daidai ne, abbansa duk wucewa ne, abbansa duk wucewa ne. kai ka ɗara su komai ne, Kai ka ɗara su komai ne. yau na doka tambari na ne, Ina doka tambari na ne. baban Husna ya ta girma ne, Baban Husna ya ta girma ne. Allah dai ya ƙara girma, Allah ne ya ƙara girma. duk maƙiya kawai su bar ma, Duk makiya kawai su bar ma. da sun doso su fara suma, Sun doso su fara suma. kai ne dai ka sa su kyarma, Kai ne dai ka sa su girma. ba mai ja kanka kai ma, Ba mai jan a kanka kai ma. ni Abdul na faɗa in nai sallah ina ta neman Allah dai ya ƙara girma. Alhaji Mustapha ƙwararre na Biraska kunji gwarzo, SA propaganda gwamna Ganduje naka sai naka, Alhaji Mustapha kwararre. na Biraska kunji gwarzo, SA propaganda gwamna Ganduje naka sai naka. Alhaji Mustapha kwararre. Na Biraska kun ji gwarzo. SA propaganda gwamna Ganduje naka sai naka. komai da nan shirin zan fara zan sanya jalla sarki, wannan da in ya so zai baka ko da wasu sun ki, ya rabbi in ka ce min nai to san ba ni furta naki, kai ne abin kira ko yaushe kai ne ka zama sarki, dama ka bani ya alhadi na zo na tsara aiki, kun wanda ke da kishin jama'a Haji Mustapha fitacce ne, Alhaji Mustapha kwararre. na Biraska kunji gwarzo, SA propaganda gwamna Ganduje naka sai naka. sai ranka har aminci ka daɗa gunta shugabana, wannan da kowa ranar ƙarshe shine abin faɗe na, angon Khadija ɗan Abdullah shine a zuciyana, ahali haɗa sahabbansa duka koyi suke da juna, ya rabbi ga masoyin manzonka da an ka bashi suna, Alhaji Mustapha ƙwararre na Biraska mun sani tsayayye ne. Alhaji Mustapha ne ma shaida baka faɗa da kowa, mai kyan hali da sa al'umma kai ba ka raina kowa, na Biraska mai halin da taku don kadarar mawawa, burin ka ci gaban al'umma ne baka da kusarwa, abban Sadiq na gwamna Ganduje cikin jihar Kanawa, baba ga Husna 'yan albarka SM mu walla gwarzo ne, Alhaji Mustapha kwararre. na Biraska kunji gwarzo. SA propaganda gwamna Ganduje naka sai naka. Gamji kake ana sara kai kuma sai ka ƙara girma, yarda da rabbi shine ya saka makiya kawai su bar ma, ba ka faɗa da kowa sai alkhairi kake ta nema, burin ka taimako mai shaida Allah ya baka dama, SA propagandan gwamna burin ka Allah kai ma, ka zama jagaba ba shakka komai fa kaddararre ne. Na Biraska mai halin da taku kake a daidai, ba masu kushe halin kirki don kadara su dai, zaki uban maza hamshaki kai kadara su komai, son shugaba ma'aiki